بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى السلام عليكم الحمد لله jiya da taimakon Allah tabaraka wa ta'ala dama wa'azuma sha'anuhu mun kwana ne a inda ubangiji ta'ala yake cewa wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma ataidanini an ukhraja وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمين إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين أولئك الذين حق عليهم القول في قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين يوكما در الله تبارك وتعالى منا شاءكم قوة رمضان shekara ta 1440 wadda ta yi daidai da 18 ga watan 5 shekara ta 2019 ta miladiya. To yau kuma insha Allah za mu tashi faɗin Allah ta'ala wali kullin darajatun mimma amilu a cikin wannan sura ta suratul ahqaf insha Allah. Amin amin na'am آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل درجات مما عملوا. نعم. وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. Ubangiji ta'ala yana cewa ولكل kowanne daga ciki ma'ana da wanda suka zamanto muminai da kuma kafirai to kowanne daga cikinsu kowane mumini da kowane kafiri yana da darajoji kowanne ya ce kowanne yana da darajoji mimma amilu daga abin da suka aikata to shi kafiri wace daraja ce da shi mutum ne mara daraja yawwa amma mumini shine mutum mai daraja shine yake da darajatun gashi nan Allah ya ce darajoji sai da ya faɗi jam'in su abin da yake nufi da shi shine matsayai kowa da matsayin da zai samu a cikin su ranar alkiyama shi mumini a lahira an ce fadarajatul mu'minina fil jannati aliyatun yawwa darajar mumini a lahira daraja ce madaukakiya amma wadarajatul kafirina fin nari safila su kuma darajojin kafirai a lahira kaskantacciya ce ma'ana matsayinsu kaskantaccen matsayi ne tunda su nasu ba darajatu yake ba darakatu da kaulasa wancan darajatu wannan kuma darakatu an fahimta innal munafiqina fi darakil asfali minan nar suna su darakatu ne kawai kaulasa ake canzawa darajatu lil mu'minin darakatu lil kafirin wal munafiqin to su haka ake fadan nasu to amma ubangiji tabaraka wa ta'ala anan yana nuna cewa darajojin da yake nufi matsayi da kowa zai samu kafirin yaje lahira matsayinsa matsayi ne wanda yake lalataccen matsayi ba mai kyau ba kuma mai daraja ba amma mumini shine yake da daraja to shine Allah ya ce wali yuwaffiyahum a'malahum kuma domin ubangiji tabaraka wa ta'ala ya cika musu ladan ayyukansu wa hum la yuzlamun kuma su ba za a zalunce su ba duk abin da ka aikata a nan duniya to ubangiji ta'ala ma'auninsa baya zalunci duk sanda ya auna ka da iya abin da ya auna ka haka zai baka ladanka inna ma hiya amalukum usiha lakum ayyukanku ne nake kididdige su nake ba ku lada a kansa saboda haka a ran lahira Allah yana ba mu ne daraja yana ba kuma kafirai da rakatu na'am
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا نعم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. Ubangiji ya ce wa yauma da ranar da yi uradun lazina kafaru za a bujiro da waɗanda suka kafirta alan nari akan wuta shine bi an tukshafa lahum za a yaye musu wuta su ganta iri-iri ko iya wannan ya isa masifa kafin ma a shiga gare ta yayewar kadai a ganta ya isa masifa a ce wutar jahannama ne da ake bayaninta a ce an buɗe ta duk bala'in da ake a ciki dan wuta ya fara ganin bala'in tun kan shiga to kaga tun kan fi shiga ma an gaba masa azaba to shine za a yaye wutar sai ya ce azhabtum tayyibatikum ko kun riga kun tafiyar da dadadan ku duk abin da za ku ji dadi da shi a nan lahira to kun tafi da shi a duniya shi da tayyibatikum dadadan da kuka ji haram da kuka ci wasu malaman kuma sun ce tayyibatukum ma'anarsa shababakum kun tafiyar da samartakarku kun tafiyar da ƙarfinku duk a shagaltuwa da duniya ba ku yi wani aiki guda ɗaya da zai sa ku shiga aljanna ba idan azhabtum kun tafiyar da tayyibatukum wato abubuwan da suke daɗaɗan da za su shigar da ku aljanna to kun tafi da su a can duniya amma da shagaltuwa da duniya fi hayatukum ad-duniya a cikin rayuwarku ta duniya wastamta'atum biha kun ji daɗi da ita to shine yace fal yawma to fa a yau tujzauna azabal huni za a saka muku da azaba ta wulakanci sai ce bima kuntum tastakbiruna fil ardi dan abinda kuka kasance kuna yin girman kai a cikin ƙasa bi ghairil haqqi kuma ba tare da gaskiya ba wa bima kuntum tafsuqun da kuma abinda kuka kasance kuna fasikanci da shi shine kuna ficewa daga biyayyar Allah tabaraka wa ta'ala to sai ce واذكر عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه نعم وقد خلت النذر من بين يديه ومن قلبه ألا تعبدوا إلا الله أخاف عليكم عذاب يوم azim. To za mu shiga wani babi insha Allah wannan babin shine qissatu nabiyillahi hud ma qaumihi ko kuma ma qaumihi wannan shine kissa ta annabi hudu alaihi salatu wassalam kuma tare da mutanansa za mu karanta to sune adawa to shine sai ce wazkur ka ambata ya rasulullahi wa za a ambata ya ce labarin na aka adin ɗan uwan adawa shine annabi hudu alaihi salatu wassalam me za a ambata ya ce iz shine badul ishtimal iz yayin da an zara qaumahu yi wa mutanensa gargadi ya tsoratar da su bil ahqafi a gurin da ake ci masa lahaqaf wani kwari ne a nan yaman a nan masaukinsu yake to saboda haka anan ya tara su yi musu gargadi Allah ya ce wa qad khalatun nuzuru kuma dama gargadi da yawa ya wuce masu gargadin sun zo sun yi gargadin ya wuce min bayni yadayhi ta gaba gare shi ma'ana waɗanda suka riga shi zuwa kamar annabi Adamu kamar annabi Shisu kamar annabi Idrisu kamar annabi Nuhu alaihi salatu wassalam wa min khalfihi hakana a bayansa wato bayan annabi hudun alaihi salatu wassalam kama annabi isma'il kama annabi salih kama annabi ibrahim alaihi salatu wassalam to duk sun riga sun wuce an wuce ta gabansa an wuce ta bayansa duk sun yi gargadi amma dukkan su gaba ɗaya kamar yadda muke ta faɗa bakin su ɗaya ba wani annabi ko manzo da zai zo ya faɗa abin da ba na bayan haka ya faɗa ba dukkan su gaba ɗaya bakin su ɗaya saboda Allah ɗaya ne ya aiko su littafinsa kuma yake ba su to shine suna cewa Allah ta'budu
kar ku bauta kowa illa Allah sai Allah da haka suke faɗa gaba ɗaya sai yace inni akhafu alaikum annabi Hud yace ni ina tsorace muku in kun bauta wani Allah ina ji muku tsoron azaba yaumin azim azabar wata rana wanda yace mai girma ranar to sai ce أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنتم من الصادقين نعم قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون to ga abinda manzon ya gaya musu su ma kuma ga abinda suka faɗa suka ce qalu sai suka ce aji itana yanzu ka zo mana ne kai annabi hudu lita'afikana dan ka kawar da mu an alihatina daga abubuwan da muke bautawa mu daina bautar su da sun gane wannan tambayar da suka yi shine abin da ya kamata su aikata idan ma sun kau gabarin allolin da suke cewa suna bautawa amma suna tambayar sa ka zo ne dan ka kawar da mu gabarin abin da muke bautawa na allolin mu to in haka ne ai kai alƙawarin azaba ka ce in ban bu ba za yi mana azaba to fa'atina ka zo mana bima ta'iduna da abin da kake mana alƙawarin na azaba an mun bautawa gumaka za mu ci gaba da bautar tasu ka zo mana da abin da kai mana alƙawari in kunta minas sadiqin in har ka kasance daga cikin masu gaskiya ka da tsaurin kai fa irin na kafiri in kunta annabi ake gaya haka guda manzo daga Allah a ce wai in gaskiya yake to dan haka wannan zai nuna mana Allah ya ba annabawan Allah da manzanni haƙuri mutane masu haƙuri Allah tabaraka wa ta'ala ya tusa musu haƙuri kuma sun ɗauka sun yi daidai da haƙurin in ba don haka ba Allah ya aiko ka ka san gidigar daga Allah kake kuma sannan saƙon na Allah ne kuma wani ya zo ya ce ma kai abin da za ka yi kuma kana da yadda za ka akwai yadda zai yi dan ya roƙi Allah Allah zai amsa masa to shine sai ya ce ƙala sai annabi Hudu ya ce innamal ilmu indallah wannan maganar a zo muku da azaba yaushe azaba za ta zo wannan innamal ilmu kawai sanin wannan indallahi yana gurin Allah Allah shi ya san yaushe zai zo muku da azaba amma ni dai abin da nake kawai wa uballighukum ni dai ina isan muku da ma ursiltu bihi abin da aka aiko da shi walakin ni sai dai cewa ni arakum ina ganin ku kauman tajhalun mutanen da ku jahilai wawaye in banda haka waye zai jawo masifa kansa ai sai ungurmin jahili shine suke cewa a irin wannan fagen ga wanda zai jawo azaba a kansa azabar ta Allah to sai aka ce jaki ma ya fi shi hankali ko ba haka bane shine suke cewa alhimaru afdal min aljahul alhimaru afdal min aljahuli irin wayannan da Allah ya ce musu kauman tajhaluna mutane da ku da kuke jahilai to jaki ma fi su hankali ka kuwa an har abin nan lamari ya kai aka ce mutum jaki ya fi shi hankali to ai kuma shi jakin tattasa ta yawa ko ba haka bane yawa to shine suke faɗa suna cewa fadlul himari ala jahuli bi khallatin ma'rufatin inda alladhi yadriha innal himara idza tawahhama lam yasir wa tu'awidul juhalu ma yuziha ko ba haka bane suna cewa falalar jaki alal jahuli akan jahili ya fifici jahili bi khallatin da dabi'a daya jaki ya fi jahili da dabi'a daya irin wa'annan kauman ta jahalu yace ma'rufatin kuma dabi'a kowa ya santa inda allazi yadriha ga wanda isanta duk kuma wanda yake ya taba ganin jaki inda ka taba ganin jaki to zaka bada wannan labarin yace innal himara idza tawahhama lam yasir shi jaki idan ya je guri ya ga dugu-dugu ba zai tsallaka gurin ba kuma haka yake ba shi ne ake cewa da taurin kai ai ta dukansa ya ki tsallakawa yawa ko ya shi ne dai a juye yashin a gurin ko ƙasa ce dai a juye ku tsallaka amma in ya fahimci guri akwai wata matsala to lam yasir
ba zai tafi ba, sai ku ta duka ina yiwa baya, ku ta dukansa ina yiwa baya. To amma wato awudul juhalu ma yuziha, amma jahilai kuma su kuma su dinga kokkomawa abinda zai cutar da su. Annabawan sun wuce a baya kafin annabi Hudu, wasu an hargitsa kasar, an daga su, an kifar da su abin nan a ƙasa, wasu an musu ruwa na dufana, wasu an musu kaza, duk ga azaba na. To me yasa ba za su yi hankali irin na jaki ba? Da suka ga annabin ya zo ya ce musu kuma in ba ku ba Allah ba akwai azaba mai raɗaɗi, sai su togace su ma, ko ba haka ba ne? Su tuna baya, su ce akwai wata matsala, ayi kuma su tsaya a haka, su ce lalle annabin nan shi za a bi, saboda kasu je su haɗu wacce matsala. Irin yadda jakin nan yake tirewa iki tsallaka, haka ya kamata su tire. In wani ma ya ce kasu iman da wannan manzon, su tire masa, su ce a'a akwai matsala. Tunda annabawa sun wuce a baya, manzanni sun wuce a baya, mun ji irin yanda aka hallaka wasu, to mu bai kamata mu kai kanmu ba. To haka ya kamata a ce sun yi. Kaga ashe shi jakin har ya zama ya fi su hankali. To yasa ya ce walakin ni sai dai cewa ni arakum, ina ganin ku kauman mutane ne tajhalu, wanda suke jahilai wawaye. To sai ya ce falamma ra'aw mu'ariban mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bi fiha adhabun alim. To ka gani Allah sai amsa roƙon annabi da kuma abin da suka roƙa. Shi yasa an kana so ka roƙi Allah daidaita, saboda karka ka tari sanda ka roƙa din kai tsaye baka, kai ta ya ƙabilu. Da fata an gane. To saboda haka sun roƙa, sai Allah ya iso ya musu azabar, sai ga hadari ya taso, sai ga shi a murtuke da iska. To shi ne ce falon mara auhu, da suka gan shi azaba ta taho ariban, ya bujiro daga sama, ya haɗe sasanni, kuma mustaqbila audiyatihim, sai ya fuskanto don kwarurrukansu inda ruwa ke taruwa, sai hadarin ya fuskanto na, iska ta fuskanto na. Shi kenan ƙalu sai suka ce haza aridun, wannan hadarinmu ne ibujiro mumdiruna mai madarwa. Haza da aridun mutar da khabar ne, mumdiru din shine sifarsa. Yawa haza aridun mumdirun, wannan wato hadari ne, ruwa ne wanda zai mana ruwa. Na din kuma idafa ce. Yawa to haza wannan aridun, ai wannan girgije ne, hadari ne mumdiruna wanda zai zuba mana da ruwa. Allah ya ce bal, ku bar wannan magana, bal huwa masta'ajaltum bi, shine abin da kuke gaggawa da shi na azaba, kuke cewa ai muku, ai ba hadarin bane ba ruwan zai muku ba. Masta'ajaltum bi, abin da kuke gaggawa ne, sai aka ƙara badali. Me abin da suke gaggawa? Sai ce rihun, ai wata irin iska ce. Kaga sai kata nakira, yace rihun, wata irin iska ce wata take fiha, kuma a cikin ta azabun alim, azaba ce mai radadi. Kaga abu biyu akai, ita kanta iskar matsala ce, a sako iska, to bayan kuma an sako ta kuma akwai azaba a cikin ta, an haɗo ta da azaba a nannaɗe. Ita kanta azaba, iskar ma kuma ga azaba a cikin ta, abin nan ha'ilau. To shi sa aka ce annabi sallallahu alaihi wasallama, sai da tuna Aisha tana faɗa cikin wani hadisi, tace idza asafatir rihu, idan iska ta taso sai annabi ya addu'a. Mu yanzu ba kasfe ake yin addu'ar iska ba, sai dai a gudu ɗaki. To amma shi da aka zo aka yi wannan, aka iska, sai ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. To wannan shine abin da annabi yake na addu'a. In baka iya da Hausa da Larabci ba, balle ma kalmar nawa ce, sai za iya haddace ta. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi, ka nemi alkhairi. Wa uzbika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Allah ina roƙonka alkhairinta da alkhairin da yake cikin ta
da alkhairin da aka aiko ta da shi ka gama wannan bangaren to kuma ina neman tsarinka daga sharrinta da sharrin abin da yake cikinta da kuma sharrin abin da aka aiko ta da shi ka gama wannan bangaren shi ma to wannan shine addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake to kuma nana Aisha ta ce idza takhayyalatis sama in kuma sama ta yi hadari ta rikice sama ta dauka yace ta gayyara launuhu sai ya kala Annabi ta canza wa kharaja wa dakhala sai ga ya shiga gida sai ifito shiga gida ifito wa aqbala wa adbara yi gaba ibaya in yaga sama ta irin rikicewar nan to haka yake to wai za amdarat surriya anhu da ya ga ta zubo da ruwa sai ya shiga farin ciki kuma sallallahu alaihi wasallam kuma wallahi duk mu ike ji duk mu ike tunani to sai na Aisha ta tambaye shi sai take cewa ya rasulullahi idan hadari ya taso gari ya murtuke da iska sai muga kai shiga ka fita sai muga kallaka ta canza sai muga kai baya kai gaba sai ya ce ya Aisha la'allahu kama qala Allahu an qaumi ad yace wata kila abin ne kamar kai ya zama kamar irin yanda aka faɗa wa adawa da suka ga wannan hadarin suka ce falamma ra'ahu aridan mustaqbil awdiyatihim qalu hadha admirna Allah ya ce bal huwa musta'jaltum bi yace to shi nake tsoracewa shi yasa kika ga in shiga in fita annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaunan to dan haka in ya taso iska ta taso ga irin addu'ar da ake yi nan sai ce fiha a cikin ta azabun alim akwai azaba mai radadi amin na'am tudan yurkullu shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzil qawmal mujrimin Allah ya ce wannan iskar da ya turo kuma tudammiru tudammiru nuclear ce aka je hota makaman kare dangi shine tudammiru yawa tana ruguzawa tana halakar da kullu shay'in marrat alaihi duk abin ta je ta tarar da shi ta gama da shi in dai ta bi ta kansa to maganarsa ta kare shine yace bi amri rabbiha kuma da umarnin ubangijinta shi yake cewa iguri kaza mala'ika yana sarrafa ta da haka aka yi musu wannan azabar ta halakar da mazajen ta halakar da mataye ta halakar da yara an jawa yara dukiyoyi su ma duk suka halaka gaba daya kuma ta dinga yawo a sama Allah ya ce fa asbahu sai da suka waye gari la tura ko la yura da ana karantawa la tura illa masakinuhum ba a ganin komai sun waye gari ba komai sai dai guraren da suka zauna kawai shi ma guraren fa ba gidajen ba a'a gurin da suka dan zazzauna kufai yau duk an gama da wannan gidajen gaba daya duk sun tashi daga aiki to Allah ya ce kazalika irin haka yanda muka saka waɗannan mutanen masu taurin kai to nadzil qaumal mujrimin Allah ya ce haka muke saka wa waɗanda suka zamanto mujrimai ne bujirarru to haka muke saka musu shi da haka ce da ta je farko iskar sai ta zamanto tahmilul fustada irin hemar da suka yi abin nan gidaje na rumfa da suka yi shi na hema bukka yawa mukaddara bukka suka yi bukka duk guran da suka yi bukka an daji sai ta ciciko ƙasa sai ta kwashe shi kawai sai ga bukka a sama tana yawo duk yanda aka kafe ta aka rike ta sai iska ta cire ta daga ƙasanta sai kawai ta dinga yawo a sama to kuma tana daukan azza'ina abinda suke ji za'ina shine kamar dabbar da aka mata haudaje aka sa darbuka aka sa mace a ciki ko ka dauka ko doki ko raƙumi ko raƙuma ko albadara ko duk abin da suke hawan doki manya-manya sai ta daga dokin sama sai a ce ta tura ka anna hajarada in ta sama da doki sai a gashi kamar fara sai ta yi tsawo da shi sama da shi madad shi ne to na mutumin sama da shi to haka take masa ta daga sai ga doki kaga doki duk girmansa da raƙumi da waye ya ga kamar fara a sama ai kaga ba karamin abu bane haka ta dinga yi to bayan duk ta ebe wannan aka ce falan mara au zalika
da suka ga wannan halin an ciccire bukokinsu duk an tuntuɓe su gaba ɗaya dabbobin sun yi sama da kalubiyu taho sai suka gudu suka shiga gida duk suka shiga gidansu gaba ɗaya kuma wa aglaqu abwabahum kowa ya shiga surub sai sa sakata kowa ya shiga sai sa sakata a gidansa ai iskar bi amri rabbiha take tafiya aka ce fa ja'atur rihu sai iska kuma ta dinga tahowa ta baro bukokin faƙala al'abuwa wa sara'adhu sai da dinga tumbuke ƙofofin kuma gidajen suna nan ba taɓa ba tukunna yanda suke ganin cewa sun shiga sun rufe ƙofa to an sa sakata sai ta zo ta cizge ƙofar sai ta yar kamar aikin ɗan adam in ta cizge ƙofar sai ta yar to anan bayan ta yi wannan kuma amara Allahu riha fa ahadat alaihim rimal kawai bayan ta cizge kuma sai ta dinga ɗebo rerayi kawai sai dinga watsawa a jikin gidan sai dinga rugurgujewa suna ciki kuma saboda haka aka ce fakanat ta hatar rimal duk waɗannan abubuwan gaba ɗaya da suka shiga da gidaddajin su da su gaba ɗaya da iskar sai suka zama ƙarƙashin rairayi an binne su sai da suka zama sab'a layalin wa samaniyata ayyam sai da aka kwan bakwai suna ƙarƙashin rairayi mai zafi ana gasa su da rairayi mai zafi shi yasa Allah ya ce wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsar atiya kaga daga jin sarsarin nan ko ba kuma kasan za ta dinga shiga duk wanda aka kulle ba za ta shige shi da albarka annabi sarsarin atiya iska wadda ke ga ta mai bugawa ga karfi ta shige su kuma sakharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma haka Allah ya sake ta sai da takwan bakwai ta yi kuma dare 8 haka ta yi kwanaki abin da yini 8 haka ta yi kuma abin nan dare 7 kwanaki 7 Allah ya ce fataral qauma fiha sara sai ga mutane kawai sun fada sun durƙusa kowa ya durƙusa ya fadi ka annahum ajazu nakhlin khawiya kai ka ce kamar dabino ne da aka gicciye shi ya fadi ƙasa haka Allah ya dinga musu Allah ya ce tambaye ku fa hal tara lakum min baqiya kun ga wani saura yau kun ƙara ji ba ƙara ji ba ko haka bane yauwa fa hal tara lakum min baqiya kun kuma ganin wani saura irin nasu to haka suka zauna a wannan kuma lahum aninun suna shashsheka suna kuka to anan kuma Allah ta'ala aka ci sai umarci iskar sai ta yaye lerayin sai ga su kuma sun fito tubur da su duk sun mutu ka annahum ajazu nakhalin kawi anan da ga su kamar ku tattaran dabino duk sun fadi ubangiji tabaraka wataala malan ai ba a iya fito na fito da shi wanda dai kuma shi zai kwan a ciki to amma ku tambaya ina annabi hudu ina almajiransa dan albarka annabi almajiran annabi nuhu da shi annabi nuhu shi annabi hudu kai hudu da ya ji lamma hasa hudu bin rehi da ya ji fara bugawa iskar shi ya fi sanin Allah ya san kowa ne Allah ai malam kaga dan adam yana daga kai Allah bai waye shi bane to da ya ji wannan buga iskar hadda ala nafsihi shi kawai sai yayi zane sai ya shiga cikin zana wata mu'jiza ce shi kuma yake da yace zane kawai ya ba gida ya shiga ba ko ba su ga sa gidan dajin amma ina wiqayatul lahi aganan an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alim min al-ludami in Allah ya so ya kare ka sai ga wanda ya shiga gida bai tsira ba kai kana kan titi ka tsira ko ba haka bane to dai ta sai zane wa alaman ma'ahu min al-mu'minina khaddan su ma sai kewayo izana ya ce ku shiga ciki saboda haka da suka shiga cikin iskar ta same su amma kuma fakanatir rihu tamurru bihin layyina barida tayyiba disan ta zo ta same su a cikin wannan kewayen sai ka ji iskar mai taushi sai ka ji ta mai sanyi sai ka ji ta mai daɗi irin iska asuba haka ta dinga samun su kawai suka shiga baccin su zai kwanda suka shiga hutu sun huta sun yi bacci su kuma can ana zazzaga musu bala'i ita ce dai iskar sai ta samu annabi hudu sai ta sami mutanensa kuma ta wuce kaga inda azabar Allah ya so da su za su fara shanta misali to amma da yake suna Allah ne in ta zo sai ta ba su sanyi
sai ta ba su daɗi sai ta ba su kuma abin nan taushi to sai ta wuce tana wuce a can kuma sai ta zama fiha azabun alim a can kuma sai ta zama azaba ce narkakkiyar azaba ta je ta samu wayanta shi annabi hudu da shi da mutanansa duk sun tsira gaba daya ubangiji Allah ya tsiratar da mu da ga ja da Allah abu ne wanda yake mummuna Allah ya kare mu to sai ya ce wala qad makkannahum fi ma'in makkannahum fi وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجهدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون ubangiji yace wala qad makkannahum fima in makkannakum fi haqiqa makkannahum mun tabbatar musu su wa'ancan da muka halaka Allah yace mun tabbatar musu mun ba su fima in makkannakum fihi cikin abin da in kuma mun ba ku shi to kana bagyukum aksara shine jawabin shar'i wannan in din tana da fuska uku wannan ita ce ta farko shine ka dauke ta a shar'iyya wala qad makkannahum hakika mun ba su wayancan da muka halakar da su wancan kafirai fima in makkannakum fihi cikin abin da in makkannakum fihi in kuma mun tabbatar muku mun ba ku wannan abin to ina jawabin shar'i babu ko kun gano shi kun ga jawabin shar'i to jawabin shar'i kaddara shi ake sai ya ce wala qad makkannahum haqiqa mun ba su fima cikin abin da in makkannakum fihi in kuma mun ba ku wannan abin to jawabin shi ne kana bagyukum aksara to fa shishigin ku zai yawa inda mun ba ku irin abin da muka ba su to babu shakka shishigin ku zai yawa an fahimci wannan fuska ko to in ta zama a matsayin shar'iyya kenan za ta iya yiwa kuma ta zama muna maraba da gwani barka da zuwa Abdullahi za ta iya yiwa kuma izamanto cewa ma din ta zama nafiya sai ga ce wala qad makkannahum haƙiƙa mun ba su fi ma cikin abin da in sai ka ce ma ta zama nafiya ma makkannakum fihi ba mu ba ku shi ba an fahimta a nan ta zama a matsayin nafiya da ba ta gane to sakan ce kuma tana iya zama ma za'ida wala qad makkannahum haƙiƙa mun ba su fi ma cikin abin da makkannakum fihi in din sai da zama kamar za'ida ce makkannakum fihi kuma mun ba ku shi to wannan fuskokin uku wace tafi mubalaga gurin tsoratarwa nafiya sai dai shardiya ai ta yace mun ba su cikin abin da inda mun ba ku ko inda mun ba ku za ku shige da yawa abin da yasa za a ci sharɗi ita ce ta kaiwa mutuƙa shine ai Allah yana nuna musu cewa abin da muka ba waɗancan na ƙarfi da dukiya da dabara da waye da muka tara musu ku da mun ba ku da sai kun fi shigi kan haka ashe kenan tunda waɗancan Allah ya tara musu ƙarfi duk da haka Allah ya halaka su to ko da ba a tara mu ƙarfin ba nawa kuke ko ba haka bane so da haka a matsayin fassarar da shar'iyya ya fi kaiwa mutuƙa da kamar a ce misali abin da muka ba su kuma mun ba ku to kaga har za su iya sa rai kenan abin da aka ba wayancan an ba su ashe kaga za su dan iya sa ran cewa halaka sun zai zama da wahala to amma wayancan su da aka ba su ma karfin da kuɗin da mulkin da waye ta ni Allah ya mutsuke su to balle ko da ba komai ba wannan mu ake ga al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana ga mana sa annabi Hud da suka wuce yanzu da muka yi magana adawa sa annabi Nuhu sa annabi Lut da mutanen su
duk da aka halaka su gaba ɗaya to an ba su abubuwan da mu ba a ba mu ba, na dabaru, na ƙarfi, na dukiya, na menene an ba su. To mu da ba ba mu irin abin da aka ba su na ƙarfi ba, tunda su aka halaka su, mu kuma nawa muke. An fahimta? To saboda haka shine sai ce waje Allah lahum sam'an, mun sanya musu ji. Allah baya zalunci, da ma haka ce ai ban ji bane. Wa absaran ya sa musu gani, da karka ce ban ma gani ba. Wa afidatan ya sa musu zuciya, da karka ce ban hankalta ba. Amma fa ma agna anhum sam'uhum, bai wadatar da su bi wannan jin nasu, wala absaruhum balle ganin nasu, wala afidatuhum balle zuciyar tasu, bai wadatar da su min shay'in da komai ba. Yace is domin kanu yajhaduna, sun kasance suna yin musu bi ayatin lahi da ayoyin Allah, wa haqa bihim, gashi ya sauka a gare su ma kanu bihi yastahzi'un, abinda suka kasance suna izgiri da shi. To sai ce ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وسربنا الآيات لعلهم يرجعون. yace walaqad ahlakna, Allah yace hakika mun halakar da ma haulakum abinda yake gefen ku min alqura, na daga alqaryu, samudawa, adawa, mutanen annabi lut. wa sarrafna alayat, mun kuma jujjuya musu hujjoji, su ne karrarnal hujjajal bayyinat, mun maimaita musu wannan aya ta zo ta tafi, wannan aya ta zo ta tafi. Allah ya ce mun musu wannan ne la'allahum yarji'un, dan su komo su imani. To sai ya ce ولولا نزلهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون. شين الله يقول فلولا دم منيني فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله، me yasa ba su taimake su ba, allazina takhazu min dunillahi, waɗannan da suka riƙa koma bayan Allah, suka riƙe su qurbanan abun bauta, mai kusanta su ga Allah shine qurbana. Tunda sun ce ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, to tunda sun rike suna kusanta su ga Allah qurbanan, kuma suka rike sa matsayin aliha abin bauta, to yau ta kwabe musu. Dan me yasa waɗannan da suka rika din suna kusanta su ga Allah suka zama musu gumaka, me yasa ba su taimake su ba in ji Allah. Sai ya ce bal ba haka ba zallu anhum, ranan ma sun bace musu, da suka ga azaba kowa sai nasa guri. Su suka yi nasu guri, su ma suka yi nasu guri. Wa zalika, Allah ya ce wannan abin da suka faɗa cewa gumaka suna kusantar da su ga Allah, ifkuhum ƙaryarsu ce, wa ma kanu yaftarun, da abin da suka kasance kuma suna ƙagawa na ƙaryar. To sai ce wa in zarafna ilayka nafaran min yastami'una al-Qur'an yastami'una al-Qur'an falamma habaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim munzirin. To mun shigo wani babu imanul jinni bin nabi sallallahu alaihi wasallama, imanin aljanu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi annabin kowa ne, ma aiko ka illa kafatan. To saboda haka annabi na kowa ne. Wannan babin da zamu tashi shine imanul jinni bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa iz wazkur ka ambata ya rasulullah, in sarafna ilayka nafaran min aljinni, yayin da muka sarrafa maka, muka juya maka wata jama'a daga aljanu, su ne aljanun nasibiyin ko kuwa aljanun na ninawa. An ce su 7 ne ko su 9, amma za mu zo mu ji 7 ne 9 su ne suka fara zuwa gurin ma'aiki, amma daga baya da suka je suka yi wa'azi sai suka taro wa annabi dimbin jama'a kuma suka to da suna ce karu ya kununa alaihi libada. To nan malam Suyudi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama yi musu wa'azi bi badin nakhlin, amma al-imam Sawi ya ce ba nakhlin ya kamata ba, nakhlata haka ya kamata ya ce. Ya ce badin nakhlin, a badin nakhlin ya ce ita badin nakhlata ita ce gun da ya kamata a yi magana, domin ita baɗin nakhl ita ce a hanyar ɗa'if, a hanyar ɗa'ifa.
anan badin nakhalat take amma nakhlu kuma wani guri ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah a gurin an ce marhala biyu ce kawai tsakaninsa da Madina saboda haka ba badin nakhalin anan ya ba a badin nakhalata haka ya faɗa to yace da ya sarrafa mu sami'ul alqur'ana suna sauraron alqur'ani falamma hadaruhu lokacin da suka halarto alqur'anin qalu suka ce an sito duk ku shiru kaji aljani shi ma aljani baya so ana qur'ani ana surutu to balle dan adam ije an to sai ta balan ma qudiya yayin da aka idar da karatun qur'ani annabi ya gama wallau ila qaumihim kawai sun dau caji ma ya sun fara aiki sai suka juya zuwa mutanen su munzirina suna yin gargadi ga waɗannan mutanen su ma sun zama ma'aikata a lokaci guda to nan cewa malam Suyudi ya faɗa yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a wannan guri yusalli bi ashabihi al-fajra kamar da Bukhari Muslim suka roito amma sawi ya ce abin da ya fi kyau a ce shi ne yusalli fi jofin laili annabi yana mun sallah tsakiyar dare domin wannan waƙi'a ta faru ne ƙabla fardis salawat kafin ma a farlanta sallah matsalar ta faru to kaga ba za a ce yana musu sallah asuba ba sai dai sawi ya ce a ce dai yana musu sallah da tsakar dare haka ya kamata abin nan a faɗa to wannan abin nan da suka faɗa abu ne kusan guda biyu ko guda uku ma wanda ya kawo haka din ibara ta al-muwahib yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa Da'if to kuma bayan mutuwar sayyidatuna Khadija da wata uku ita fita me yasa saboda Qurayshawa abinda suka dinga masa bayan kuma mutuwar sayyidina Abu Dalib bayan ya rasu ga abubuwa suka dinga faruwa sayyidatuna Khadija ta tafi Abu Talib ya tafi abubuwa suka dinga faruwa marasa daɗi annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da Zaid dan Harisa kuma sai da ya zauna tsawon wata guda a Da'if yad'u asharafa saqib ila Allah ta'ala da yaje manya idan ga kira zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala amma abin da ya faru fa lam yujibuhu ba su amsa masa ba tsawon wata gudan nan ko daya ba wanda ya amsa kuma wa agaraw bihi sufaha'ahum wa abidahum yasubbunahu suka dau yaran su wawaye suka dinga gaya annabi sallallahu alaihi wasallama bakar magana to a wannan lokacin ne annabi sallallahu alaihi wasallama ya juyo ya taho makka yana zuwa nan nakhla din wani guri ne anan da dare sai ya sauka a gurin to yana sauka anan ne Allah ya juyo masa da aljanu wayannan jinnun nasibi din anan suke sauraro malamai suna cewa kaman haƙurta da annabi ake da aljani da dan adam waye fi wahala sarrafawa aljani ko ba haka bane to ga mutane can kuma a sharaf wai manyan mutane ba wanda ake ga kamar masu hankali to yayi kira sun ki karba to ya baro gurin yana towa sai aka ce ga wasu ma wanda suke da wahalar sarrafuwa a matsayin su na aljanu to mun baka so saboda haka annabi ya karanta musu qur'ani ya kuma abin nan sarrafa su wannan ɗaya hanya kenan ɗaya kuma an ce aljan da suke zuwa satar ji lokacin da suka dawo aka hana su wannan satar jin ake jifan su da tauraro sai suka ce ma haza illa shay'un hadasa fil ardi duk yanda aka yi akwai wani abu da ya faru a ƙasa in ji aljanu saboda haka sai suka tafi suka ce aje a nemo dalili sai suka fantsama a cikin duniya suka tafi to sai aka yi sa'a annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya ebe kauna daga mutanen Makka ba za su yi imani ba to kawai sai ya tafi zuwa Da'ifa ya kira su zuwa ga addinin Allah suka yi amsa masa to ya juyo anan ne badin nakhlata ya hada wa'annan aljanu wannan kuma shi sababin haka aka faɗa saboda haka jinnun nasibina shine wa'anda ya hadu da su wannan kenan ɗaya maganar tace annabi sallallahu alaihi wasallama kawai umartarsa Allah ya ba ma ya daga wani waje abin ya faru a Allah ne kawai umarce shi ce ije yi wa aljanu gargadi waya dohum ila Allah ikira zuwa ga Allah waya qara'u alaihim alqur'ana kuma ije ikaranta masa alqur'ani to fasarafa Allah ilaihi nafaran min aljinn Allah ya juyo mai da aljanu suka dinga sauraron alqur'ani kuma su ma suka tafi suna yin wa'azi ga nasu mutana dalili an ce saboda su aljanu su ma mukallafai ne ya dukkan su mukallafu ne gaba daya dan haka Allah ya turo shi ya zo isan musu da wannan sako na ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bude karatun alqur'ani yana karanta musu a wannan tafiyar an ce da Abdullahi dan Mas'ud suka tafi
Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu wa lam yahdur ma'ahu ahadun gairi, haka yace ba wani wanda ya bi annabi sai ni kadai. Yace maka tafi sai da muka je can saman Makka, yace annabi sai ya shiga wani kwari, yana shiga ana ce mai Shi'bul Hujun sunan kwarin. To kun ji karatun da muka yi dazu, da suka shiga kwarin sai ya ce wa haddali haddan shi ma, saboda haka sai annabi ya kewaye wani guri sai ce zauna anan. Da ya gaya masa ya ce la takharut hatta uda ilaika, wannan dan zanen da ne maka na saka a ciki kakka sake ka fito sai na dawo. Ba annabi Hudu yanzu muka bagana sa ba, shi ma yayi mutanen sa wannan zanen. To kaga shi akwai wani sirri, shi ma ga annabi ya Abdullahi dan Mas'ud haka. To lokacin da annabi ya tafi kawai sai ya bude karatun Qur'ani, amma Abdullahi dan Mas'ud yana jiyowa, yace sai na dinga ganin wato kamar gaggafa tana saukowa kawai daga sama, suna ta saukowa yace sai na dinga jin kawai kururuwa haka, saboda haka khiftu ala rasulillah, yace sai na ji tsoron kan wani abu ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ina hango su dai wa gashiyat aswidatun kasiratun halat baini wa bainahu, tun ina hango shi kawai sai na ga gurin ya bai irin, sai na ga bana ganin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sai yace hatta lam asma sautahu, sai na daina jin muryarsa gaba daya. To yace suka zamanto dai suna ta abin nan yin haka suna haka, sai na kuma suna zamewa suna komawa. To har sai suka yayi sai ga ma'aiki, yace da annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama fandalaka ilayya, kawai sai da gurina sai yace min nimta kai bacci ne? Qultu la wallahi, yace wallahi rasulullahi ban yi bacci ba, yace sai dai saura kaɗan in fita daga zanen nan. Saboda na ji tsoro, yace li khawfi alayka, ina jin tsoron kan wani abu ya same ka. Annabi yace law kharasta, yace da ka fita lam aman alayka an yatasaddafaka ba'dhum, yace wallahi da ka fita da sai an yi fata-fata da kai, sai sun yi fata-fata da kai. Yace fa ulaika junnu nasibi, yace wannan junnun nasibi ne. Shine yace na dinga jin wani kuma kururuwa haka da hayaniya da hargowa haka ina ji. Sai annabi yace ai husuma suke yi, wani aka kashe musu suka kawo mun hukunci, ne musu hukunci a nan take. Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine kadiyar da suka faɗa cewa abin da ya faru kenan. Mun samu wasu suna ganin kenan ya tafi Da'ifa ya musu wa'azi ba su karɓi wa'azin ba, ya dawo Allah ya saukar da wayannan aljanu, haka ne? To abin da aka ce tunda ruwayoyin sun kakkasu daban-daban, anan zai bayyana kenan cewar wayancan bakwan da aka faɗa suka fara zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to anan badun nakalata to su sun zama ƴan kaɗan ne, 7 ko 9, kuma su ba su bayyana ga annabin ba sallallahu alaihi wasallama, amma dai sun yi karatun a ciki yana yi suna maimaitawa. To da sau koma gurin mutanensu suka yi gargadi, shine suka to da dandazon wannan aljanu kuma suka dawo da su, saboda ruwaya ta karkasu daban-daban. To shine nan yace wa qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. To yana cewa qalu suka ce ya qaumana, kun ga sun shiga wa'azi, ya ku mutanen mu inna sami'na kitaban, mu mun ji wani littafi na alqur'ani, unzila min ba'di Musa, an saukar da alqur'an nan bayan annabin Musa, kuma musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gazgatawa ga abin da yake gaba gare shi. Ba na alqur'ani bai ce a taura ƙarya bace, amma ayusha ga saukar da alqur'ani bayan annabi Musa ko bayan annabi Isa? Wanne ne karshe? Annabi Isa. To kaga shi annabi Isa shine karshe, an saukar da alqur'ani bayan annabi Isa, amma yanzu qur'ani yana gaya mana cewa unzila min ba'di Musa, an saukar da shi bayan annabi Musa. Tabbas bayan annabi Musa ya zo, to amma wanda ya fi kusa da bayansa shine annabi Isa. To me yasa ba ambaci annabi Isa ba? Saka ce saboda su aljun da hagansu fihimul yahudu wan nasara wal majus wa abadatul asnam. An fahimta? A cikin aljanun akwai yahudawa, akwai nasara kiristoci, akwai kuma majusu wanda ma ba sa bautar komai, maguzawa ne. Sannan kuma akwai masu bautar gunki,
sannan kuma a cikin musulmansu akwai mubtadi'a akwai yan bid'a a cikin musulmansu kuma akwai yan bid'a da fata an gane wannan mazahib din da muke da su akwai a cikin su to ina jin ko suke dan zungura wasu ne suke baran wasu abubuwa haka shine to waɗannan da annabin ya gani ya haɗu da su waɗannan aljanin yahudawan ne ba nasara bane saboda haka labarin annabi Musa shi ya fi cika su sun fi sanin at-taura akan linjila da fata an gane saboda haka su at-taura suka sani dan haka Allah ya musu amfani da at-taura da suka sani yace unzila min ba'di Musa bai ce min ba'di Isa ba saboda annabin su ne annabin Musa shine annabin Yahudawa to sai yace ya hadi ilal haqi yana shiryawa zuwa gaskiya wa ila tariqin mustaqim kuma ina shiryawa zuwa tafarki madaidaici na'am ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim ite ya qaumana kun sun shiga aiki haka ake so idan ka fahimci abu to lokaci guda kai ma ka shiga aiki ballighu anni walau aya abinda ake so kenan isar da sakon Allah isar da sakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce ya qaumana ya ku mutanen mu ajibu da'iyallahi wa amsa wa mai kiran Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku amsa masa zuwa imani wa aminu bihi ku imani da shi ya gifir lakum Allah zai gafarta muku min zunubikum daga zanubanku min din tab'idiyya ce ko bayaniya ce min zunubikum tab'idiyya ko bayaniya bayaniya ce saboda me na'am to tab'idiyya kuma saboda me min zunubikum na yadda tab'idiyya wai hujja nake nema min zunubikum to wasu ce tab'idiyya ce saboda sun ce akwai mazalimul abdi da ba ta an gane idan wani ya zalunci wani to Allah baya yafewa sai an masa abin da ta goma shi akan wannan abin da yayi to in ya zama na haka kenan sai zama min zunubikum tab'idiyya ce amma kuma al-islam yajibu ma qablahu in an ce bayaniya ce ma kawai Allah zai gafarta muku min zunubikum sai ka ce zai gafarta muku zunubanku kawai dalili saboda ai al-islam yajibu ma qablahu kuma taskar Allah ta yi ta biya koma wa ake bi ko ba haka bane to sai da zama bayaniya a wannan halin to shine yace wai jirkum zai tsiratar da ku kuma min azabin alim daga azaba mai radadi to kaga kenan in an ce wai jirkum min azabin alim bayaniya ce tunda inda wannan haƙin kuma za a tafi ne a tsiratar daga azaba ashe kaga babu shi ma an shafe shi dan haka za a shiga a tsiratar da su cikin azaba ko kuma daga azaba mai radadi to sai yace ومن لا يجيب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين الله يتشي ومن لا يجيب wanda duk bai amsa wa da'iyan lahi mai kiran Allah ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da duk wanda ya zama ko mai kira zuwa ga Allah falaisa bi mu'jizin fil ardi ya sani ba mai iya tserewa Allah bane a ban kasa in dai bai amsa kiran Allah ba to Allah zai danke shi kuma bai isa tserewa Allah ba walaysa lahu min dunihi kuma ba shi da kuma bayan Allah auliya wasu masoya masu taimako da za su hana Allah ya masa azaba Allah ya ce ulaika irin waɗannan allazina lam yujibu waɗanda suka ki amsawa to fi dalalin mubin suna cikin bata mabayyani na'am awalam yarau anna Allah allazi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihim wa lam ya'ya bi khalqihim biqadirin ala an yuhyiya al-mauta na'am bala على كل شيء قدير to wannan babi ne shi ma shine min dalailil ba'si daga dalilan da za su tabbatar maka za a yi tashin al'iyama to shine yace awalam yarau ba sa ganin ne su wayannan masu musun tashin kiyama annallaha cewa Allah khalaqa samawati wal arda shine ya halicci sammai ya halicci ƙasa kuma walam ya'ya bi khalqihinna
Allah bai gajiya ba da halittarsu idan sama da ya halitta da ƙasa ba gajiya ba matsala a gurinsa kun fe kuni ce kawai sai ya ce walam ya aya bai gajiya ba bai khalqihin da halittarsu ba kwa ganin bi qadirin wanda yi wannan ba shine kuma mai iko ba ala an yuhyil mauta abu sai raya matacce wannan ma fa misali da hankali zai kama daga kanka kalli sama kai da kanka ka san inda wahala Allah zai sha a wajen halitta wannan sama ta fi ka wahala halitta ko ba haka bane wanda ila inda ba za ta zama da fadi irin wannan da girma duk nan da muka tare gaba daya wata illa sai tafi ba da wahala akan halitta ta akan mu to amma ina ya Allah kawai ya kalla abu ne kun inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun shi kenan magana ta kare ba bukata a ji a nemo rodi a ji a nemo waye ba wannan to dan haka wanda i wannan ai dandanan ku zai tashe ka suka ce bala haka ne huwa qadirun ala ihya'il mauta Allah yana da iko a bisa raye matacce innahu haqiqa shi Allah ala kulli shay'in a bisa komai qadir Allah mai iko ne na'am wa yawma yurabu alladhina kafaru ala an-nari alaysa hadha bil haqq قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون ايتي ويوم ranar da yu'radu allazina kafaru ran da za a bijiro da waɗanda suka kafirta alan nari akan wuta su ganta baro Allah ya ce alaysa haza bil haqqi wannan wutar yanzu ba gaskiya bace da kuke musunta qalu sai ce bala wa rabbina haka ne mun rantsa da ubangijinmu gaskiya ne qala sai ce fa zuqul azaba to ku dan azaba bima kuntum takfurun dan abinda ko kasance kuna kafircewa na'am fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wa la tazajil lahum annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan النهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون صدق الله العظيم to wannan ma babi ne shine khitamus sura inda shine an-nasihatul galiya lin nabi sallallahu alaihi wasallama wali kulli man yad'u ila dinillah annasiyatul galiya an fahimta to shine ne yake cewa fasbir kai hakuri ya rasulullahi kama sabara ulul azmi kamar yanda suka yi hakuri ma'abota himma sune wannan annabawa minar rusul daga manzanni sai ya ce wala tasta'jil lahum kada kai gaggawan nema musu azaba kai hakuri sai ce ka annahum ran da za su ga azaba za su zama ka annahum yawma yarawna kamar su ranar da za su gama yi a duna abin da ake musu alkawari za a musu na azaba za zama kamar lamyal ba su zauna a duniya ba a zatonsu illa sa'atan min nahar sai dai dan wani lokaci kawai na yinin yamma duk shekarun da suka yi a ƙasa haka za su dinga gani Allah ya ce balagun wannan isarwa ne daga Allah shine balagun isar da sako ne daga Allah yace fa hal yuhlaku shin akwai wanda ake halakawa ne in azaba ta zo ai ba wanda ake halakawa illa alqaumul fasiqun sai mutanen da suka zama to fasikai ne Allah ya kiyaye mu alhamdulillah amin da albarka annabi wanda muka yi daidai Allah ya bada lada wanda mai kuskure kuma Allah ya yafe